nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha Ibrahim Bono amarya ko ganta ta yi shigar girma. Amarya ta fito tsaf-tsaf, shi ma angon nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha bini Ibrahim Bono amarya ta yi shigar girma. Amarya ta fito tsaf-tsaf, shi ma angon nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha bini Ibrahim Bono amarya ta yi shigar girma. Da Rabbana nake farawa sarkin da ya dare rana. Sarkin da ya yi uwa da ubana shine ya yi masoyana. Sarkin da ya yi ruwa ya yi iska kai ne ka kagi ƴaƴana. Ka kara mun basira Allah sarki buɗan kwakwalwana. Wake ango da amarya taron su ne wannan rana. Ayusha binti injiniya Ibrahim a yanzu kun auren kauna. Amarya ta fito tsaf-tsaf, shi ma angon nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha bini Ibrahim Bono amarya ta yi shigar girma. Dubin salatika ya Allah nan ko su gun masoyina. Alai sahabu ne na sanya su ne cikar muradina. Aure suna ta manzan Allah kowa ya bi ta bai gona. Yau ga amarya ga angon ta farin ciki muke wannan rana. Injiniya Ibrahim Abba Umar kam kun so juna. Ayusha binti Ibrahim Bono amarya ta yi halin kauna. Amarya ta fito tsaf-tsaf, shi ma angon nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha bini Ibrahim Bono amarya ta yi shigar girma. Amarya ta fito da adanta a yau babu wani inkari. Ayusha binti Ibrahim gare ki yanzu mun yi ayyiriri. Sarkin yi dacen ango na gari dole ki yi alfahari. Injiniya Ibrahim Abba kaje mai halin kairi. Ango riki amarya dan Allah sa ta tsaye annuri. Da tambura na zoron aure murna muke wurin auren kauna. Amarya ta fito tsaf-tsaf, shi ma angon nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha bini Ibrahim Bono amarya ta yi shigar girma. Angon amarya kun burge juna kamshi kawai yake tashi. Ayusha ke da injiniya a yau dan ku na yi albashi. Maki ganin ku sai dai ya mace karshe ya daina numfashi. Kun san watar kara a yi dai a gama ba ta ba da garwashi. Sabi ki kai da kanki Ayusha an baki har da rarrashi. Bakwas kike tako amarya ga ango naki yana zaune. Amarya ta fito tsaf-tsaf, shi ma angon nata yayi adon shi daban. Injiniya Ibrahim Abba Umar ango sha nema. Ayusha bini Ibrahim Bono amarya ta yi shigar girma. Dangin amarya dangin ango ranar biki suna murna. Farin ciki muke ran aure kowa a yau yana murna. Injiniya Ibrahim ga Ayusha ke fata